Allah ya albarka. Sai yadda na ji ka ce akwai magana zan yi. Wato abinda nake so yana so ki kwantar da hankalinki kuma ki tattaro hankalinki ki bani aransa ki sa nutsuwa a cikin zuciyarki. Sannan na biyu ki ɗau al'amuranki gaba ɗaya ki fawwala wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da iko a kanki da rayuwa. Ba komai bane, ki kwantar da hankalinki Rabi'a. Wato magana da nake so mu yi da ke ba wata magana ba ce. Ina so in sanar da ke cewa zan ƙara aure. Menene na tashin hankali kamar an tsikare ki da mashi? Kana son ka ƙara aure? Kin ga Rabi. Tsaya mana. Ai biki fahimci fa me nake nufi ba. Wannan ƙara aure da zan yi ba fa yana nuna wai zan wulakanta ki bane ko zan kawo wata mace ta wulakanta ki ko na gaji da ki a ba haka bane. Ina so in kawo wata za ta ƙara taimaka miki wajen gudanar da hada-hadar gida da kuma ƙara kula da ni kamar yadda kike kula da ni. Sai saboda Allah da Annabi muna zaune lafiya da kai cikin mutunci cikin rufin asiri. Sayyadi duk irin biyayyar da nake maka. Sayyadi ko wani abin da ke maka don Allah dan Annabi Sayyadi ka ci ta zama da ni a cikin gida. Abin da nake maka ne na gaza Sayyadi. Allah ka gaya. To yanzu ra'ayinki zan ɗauka na watsi da na Ubangiji? Ra'ayina zan ɗauka in watsi da na Ubangiji? Sai dai gaskiya cin mutunci kawai tsakanin da wulaƙanci amma iya gwagwado irin biyayya da mace ta ya kamata ta mijinta Sayyadi inda ya maka don Allah Sayyadi karɓa mu asiri. Allah ne ce fa ai biyu, ice kai biyu kai uku ko kai hudu idan za ka yi adalci ni kuma na ga zan yi adalcin nan daidai gwargwado kuma ina da yadda zan yi to me na tashin hankali. To shi ke na Sayyadi na ji Rabi ke wani gijin gaya miki ba na son magana banza magana mafi ki yi tunani da kanki ki sani ke marin ya ce ba uwa ki kaɗai na rage miki ki mutunta kanki babu abin da ya fi dacewa da ke a rayuwa face ki rike mijinki don mijinki a ƙarƙashin shi aljanna ki take ko ke bar ma gaya miki akan aure abin da yake kawo ƙarin aure kwanciyar hankali adalci wadata idan har da wa'annan to musulunci ya yarda da namiji ya ƙara aure to daga yau sai yau ba na buƙatar ki ƙara kawo mu irin wannan magana ki fita daga maganar sabga auren shi don kuma na wata fitina ta taso wallahi billahi lazi la ilaha illa sai na bata miki rai. Amma kuma ya ne wallahi na gaya miki wannan aurenki ba zai sa masu cin mutuncinki akan irin wannan magana idan wani abu ya fara tasowa ba wannan ta cin magana ta karshe a kanki ki tashi ki ku sallama ne ta kifice to waya magana shirye-shiryen bikin ne magana tana na hajja kuma komai yayi nisa sai dai kawai akwai yar matsala guda ɗaya. irin matsala wallahi tun da ne magana a wurin nan hajiya wallahi tallahi yarinyar nan Rabi'a cikin fushi ne abin yana damuna hajiya. to ta je ta fushinta bana ba za ka yi aure ba ko me tunaninta ita kadai za ta zauna a wannan katon gida ita kadai ai ta je ta fushi aure kuma za ka yi aure kuma yanzu ma ka fara to ba a auren aka auro ta ta gaya ma wasu ne a'a ba wanda ta gaya ma ni na san kawai da ta gaya iyayenta. to shi ne me aure ka ai yanzu ka fara ma yanzu ma jira nake dai ba ta gama karatu ita ma auren ta za ka yi kuma duk wanda yake da magana a turo mishi ya zo ya sami Hajiya
dan Allah dan annabi wannan magana ɗaya ba na har yanzu yana nan ne hajiya. To ina yi magana ɗaya ba za ta tafi. Ai magana ɗaya ba babu fashi. Ko ni ma so kake ka ɓata min rai kamar yadda aka ɓata maka. Sai da goge-gogen wani ki saurare ni. Ai bai kamata a ce tsakanina da ki dinga gaba da ni muna zaune a cikin gidan nan. Duk da kina min biyayya kina girmama ni. Amma daga kawai an yi magana aure sai ki dinga gaba da ni gaba ɗaya ki fita daga cikin lamari. Na ga yin hakan bai dace da ke ba. Kai Sayyid ka dame ni ka takura mu wallahi. Ni ba gaba nake yi da kai ba. Ba na jin daɗi ba ni da lafiya. Da haka ni wallahi yawan maganganu ne ni ba na son su. Ba haka bane. Magana kice mun yawan maganganu ne ba kya so ba ki da lafiya ba haka bane. Zai ki gaya wa haka bayan kin san walwalarki da farin cikin ki a cikin gidan nan shine farin ciki na. Wannan abin da kike yi bai kamata a ce mutum yana yin wasu abubuwa wanda za su jawo sabani da abokin zamansa ba, musamman abin da yake ba zai iya hana abin da aka yi ba. Ka kwana da mutum gida daya kada ka tashi da shi ka dinga gaba da shi. Yin aure ai ba gaba ba ne. Wannan abu ba daidai ba ne. Yanzu duk faɗin falon nan ki rasa inda za ki bi sai kira zo ta jiki na har ki bige ni. An bige ki an taka ki. Ba kya gani? Ko kin taɓa ji an yi wa mai ido gafara? Kurma ce ke kunnen ki ya toshe ba ki ci ta kunna ba na taɓa. Da ba za ki matsa ba saboda raini. Saboda kin raina ne. Amma gaskiya na lura ba ki zaman gaskiya da amana da ne a cikin gidan nan. Amma in ba haka ba yau kwana na uku kacin a cikin gidan nan kullum rabi ba garin Allah da zai waye miki cakale da faɗa a gidan nan. An cakale ki. An cakale kina da abin da zaki. Markunya ƙarya ƙaramin markunya. An cakale kina da abin da zaki a cikin gidan nan. Ƙasa da ke wallahi. Kuma na lahi na siya fi kicin daɗi. Ke bari ki zama in gaya miki. Duk sanda na sake bari ki a cikin gidan kin da karkaɗa ko karkaɗa jiki. Wallahi sai kin gane shi. Ba komai, na ƙarasa gobe da safe. Ka ce mu ana buƙatar aikin nan gobe a ofis. Ka daure ka ƙarasa mana. A yanzu ba lokacin ofis bane ko? Lokacin ki ne. So, ba wani abu. To ai in dantani ne zan iya haƙura ka ƙarasa aikin. To ai idan na yi haka ban yi miki adalci ba. Saboda ke kanki ba kya shiga harkokina na ofis da wani fita da nake da shauransu. Kin ga ke ma bai kamata a ce shiga hurumin ki ba. Yanzu lokacin ki ne ya kamata in baki hakkin ki ba. Ba matsala. Matsala ce.
Ya sa ina ni ta ba kicin zan yi amfani da shi ki je ki dauka ki watsar mu. An watsar ki a ramu zaki ne. Okay, an watsar ki kwarai kuwa. Okay. Kai zuwa kunya. Shigo cikin gidan kasa mai gidan masu datti. Me kika ce? Oho. Kika ce la. Soya. Ni ke mara soya. Na mare ki Rabi. Ni kika mara? An mare ki. Ki abin da zaki. Na mare ki Rabi. Bari in gaya miki da mutum wani abin da kike kawo da shi kike ji da shi a cikin gidan da ni ma ina ji da shi. Rabi ya ce ga mutum ne a miki zan bikin kashe bikin da kike gadara da shi wallahi. Na mare ki Rabi. Ki zura ki soya. Ina cire ki. Ki zura wallahi ina cire ki Rabi. Wai ki zura ki. Ki zura ina cire ki. Kuma shi kenan yanzu dan kayan aure shi kenan ba za ka tafi ka je ka dinga zuwa gurin ɗaya ba ba ka zuwa zance ina zuwa fa kai da kake zuwa rannan na je gida aka ce min ka fi sati biyu baka je ba wai ƙara ta ma suke kawo miki ban je gidansu ba kamar wanda suke bi na bashi kaga babu zancen bashi a ciki ni dai abin da nake so da kai ka dinga zuwa kana zance a gurin ta ko ina gani to ba komai zan dinga zuwa to salamu alaikum ko yar halatta ki an bato to nawa ne yanzu dai ba ina gajiya kuna nan kalau lafiya kalau ya gida ga gata dan Allah dan Annabi dai ba yau shiraban sai ya je gurin ki Hajiya ai bai dade ba saboda ranar Alhamis ma yaji kin ga kwana uku kenan da suka wuce ko ai shi kenan ma ka da shi kai ma dai ke tuka sani to shi kenan bari ka miki ka ga dai rufa maka asiri wallahi tallahi idan za ka zo ka gaya mu in ba za ka zo ba tana dawowa tana zama zan tona me ne maganar da kawai dai na ga ya shi ka zuwa gidan ka san dai ka bakar san sati tunda kin kofi ta yadda ki ja bakin ki ya zan ja baki na in shiru kawai ka bani baki yaushe za ka zo kuma za ka zo ko ba za ka zo ba zan zo tsakanin ni da ke yaushe a dai abin nan ai in dai har aka ce za ka samu masara ka boye a sto sai ya yi tsada ka fito da shi ka sayar haramun ne addinin musulunci sai hanya babu matsala ta tare da kai kuwa wallahi ina ce babu ni ma ka da matsaloli akwai to me faru shi yasa nake ta zuwa gaba ɗaya baka jin ma abin da nake faɗi wato al'amarin hajiya yana tamun da hankali yana ban su yanzu ka ga halin da ake ciki kuma an kawo magana wata yarinya wai tsayi ba ni tsayi ba nan kamar kanwa take a hannu a waje na duk abin da zai shiga tsakanina da ita a samu sabani ba na sa amma hajiya ta dage sai aka ni ban sanya ba to sai a shawarce shi fa ita maganar iyaye in dai har suka furta suna bukatar wani to ba bar a tsallake ba ce magana ce ta idan ka tsallake to za su kasance da fushin ka zuciyarsu kuma ita wannan tsaye banka tuna ba tun kafin baka aure Rabi akwai maganar ta kasa dama jira kawai ake ta gama makaranta a zuwa wannan biki ko ba haka bane to ainihin ina ganin hakuri za ka yi tunda hajiya tana so ka yi domin ka faranta mata da kawai to ai ni ya za a yi in yi magana aure babu soyayya ni yarinyar nan babu santa a cikin zuciya amma magana auren nan ake kan ai abin nan to in ban da kai ai dama za ka yi ba dan soyayyar ba a'a ka yi domin ka faranta wa mahaifiyar kuma ni ban ga wani illa a jikin wannan zaiban ba ga hankali ga tunani ga kuma ta cika da cikin halittar wai ko ka biya ta gidan hajiya ne kan karo nan a'a magana ce ta gaskiya ita maganar iyaye ka kamanta ba sai ta sai aljannan ka yana tafin kafa kuma na matanka yana tafin kafa
gaskiya to aljanna ka zaka nema tunda ka aro wacce kake so a farko gaskiya ka aro wacce mahaifiyar kuma take so a ta biyu in ka ga dama ta uku sai ka aro wacce take so ta hudu ma mahaifiyar ka kawo sai ka wanci da kayan kabi Allah ya tabbatar da alheri ka san wani lokacin aboki na garba ya fi karfin jari da jari mai karfi wanda aboki kwakwara jari sai ka ga aboki na Kano ba Samira yanzu ke rashin kunya da rashin mutunci ya kai kira suna iya yin zaka ashe da ciwo ai ban san da ciwo ba ni da kika zagi na iyayen ai duk wanda ya zagi ubanka kai ma ka zagi uban saboda uba da fi uba daraja haka kika ce ki hakki ki saki maka dangata na a cikin gida ke dan banza sake ni kan ki raina kanki raina kaina ko dai mu raina kanmu ne ke raina kanmu gaba ɗaya da kai ha me haka kai da kuke haki sai ka ce waɗanda suka yi yaki kalle ku dan Allah gode da ku ko kunya ba kwaji lalle abin da ake gaya mun gaskiya ne na gode da abin da kuka yi mu nace na gode da abin da kuka yi mu wato duk faɗan da nake muku kwata ma ba kwaji ko abin har ya kai bala'in da har makota ma suna sanin me yake faruwa a cikin gidana nace har makota sun san me yake faruwa a cikin gidana ke ban gaya miki wannan kanwanki ba ce ban gaya miki ba ban gaya miki wannan yarki ba ce na ce ban gaya miki ba don tsabar rashin kirki da rashin mutunci abu ta kai har makotana sun san me yake faruwa me faru kai ba wani abu ne wa illa kai ne ka tsaya mata ka ba ta kofa ta zo cikin gida na taimar rashin mutunci taimar rashin kunya in ba wannan wace ce ita to na ji nan ke kuma me ke faruwa ni kai hakuri ka san duk mutumin da baya fada kaga yayi fada ta goshi akai haka to bari in gaya muku ba zai taɓa yiwuwa in zauna da ku da wannan tsarin a cikin gidan nan ba wannan shine i zama na farko kuma ya zama na ƙarshe me amfanin haka ku dinga faɗa sai ka ce karnuka me amfanin haka daga yau na kuma jin irin wannan ya faru ke ce babba wallahi na kuma jin irin wannan ya faru rai sai ɓaci duk lokacin da na ƙara jin irin wannan abin ya kuma faruwa wallahi duk zan ɓata muku kin ji na gaya miki aikin banza aikin wofi ku dinga yin faɗa sai ka ce wasu karnuka ku ce ki kama gaban ki ke je ki kana jin dogo ki yi haƙuri ka zama mata a cikin gidanka na gaya maka ka zama mata a cikin gidanka wallahi kada da gana har duniya ta tashi wallahi na gajiya sayidi kuma je baka zo ka yin karɓi rubutun ka ba wato aka makallahu akasi aka samu hankali na ne ba abubuwa sun dan rikice min ne malam jiya ai na fuskanci akwai damuwa tare da kai me yake faruwa to ka san wato al'amuran ne malam sai haƙuri iyali na ne suke rikici suna tashin hankali abun bakin ciki ma makota na su suke gaya min a waya ga halin da iyali na suke ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ka san sha'anin mata fa sai a hankali lamarin su ina da wuya abin da ya kamata kawai ka rika musu nasiha da addu'a wannan shine kawai abin da ya kamata mu sai hakuri sai hakuri mutu suna da wuya sha'ani Yasira na'am abba alaikum salam ina wani lafiya ina gajiya da kuma sa rubutun da yana nan akan katakon nan na wato al'amarin ne malam yana bani mamaki a cewar makotana su za su dinga min waya ga halin da iyalina suke ciki ba sirri wato sayyidi ka san sha'anin abu biyu a ƙarƙashin abu ɗaya dole ne su rika kowace ta rika ganin a ita ce da kai wannan tana a ni ce da kai dole a rika samun sa'insa to ai dole ne
ai addu'a ita ce ainihin maganin su. Yawwa ni ma kuma nan Allah da zan taya ka da addu'a insha Allah. Allah da zai nasara haka suke ai haka suke mu ma din haka muke fama da namu. Kuma din ma to ya zani wanda muna da magana fa nake kuna jina ko magana nake kuna jina ko ba za ku kuma da ni dan iska ba wallahi ba za ku kuma da ni dan iska ba kuma min gida sai ka ce filin dambe na fuskanci kowannen ku so yake tafi gida ya huta to na san yadda zan yi da ku banda iskanci ku hana ni sakewa ku hana ni zama wa alaikum salam sai ya lafiya me yake faruwa? wallahi wato gyara ne ake yi a sito shine na harada kayan gyaran waɗansu sun je sun ƙara mai da kayan shine nake cewa su zo su kwashe kayan su ga mare ne yawa yanka taso za ka yi min ƙarya da wani sito ka gyara ko? ka fito ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa ina fa jin ka kafin shigo fa na ji abin da kake faɗa menene yake faruwa? ni dai wallahi hajiya lamarin yaran nan ya ishe ni ba mu ranar da za ta fito ta faɗi sai an yi damba a filin falon nan in falon nan yana da baki yanzu zai ba da shaida akan wannan kullum ko kuwa Rabia Sumayya Sumayya ba sanar da zuwan ku nake so ba nace ba sanar da zuwan ku ne kawo ni wannan so tambaye ku tukunna wai wannan masifa da kuke mai ranar ta cikin gidan nan kawo ku aka yi da aka auro ku aka ce ku zo gidan nan ku dinga dambe ya kuka yi shiru ga mai ne wayan ku da magana ko to da kuka san cewa ba auro ku aka yi dan ku zo gidan nan ku ta damba ba me yasa ba za ku zauna lafiya da mijin ko kuna so ku mayar min da dama hukunci a cikin gidan nan ya kun san cewa masifa za ku dinga yi kuna dambe ai da za a aure ku sai ku ce a'a sai fa an je filin dambe tukunna mun goda kwanci in ya so a san cewa kowace ta san cewa tana da karfi sannan aure ku a kawo ku amma ba za a aure ku a kawo ku cikin gida ku dinga yi mana rashin mutunci ku ana ki sakat ku mai da shi wani abu daban ba to sai an gaya mu duk matar da ba za ta bi sawun aurenta ta bi mijinta yadda Allah yake ba wallahi ita za ta tafi kuna gani sauran matan ku mata za su tafi aljanna a duk kunkuna ku a gulla ku a cikin wuta kuma ba abin da zai hana ku ku kone to dama ina so zan gaya muku ya kusa ya huta da wannan masifa ta ku za a samu zan auro masa yarinya mai ladabi da biyayya wacce ba za a zauna ana tashin hankali da ita ba mai kaunarsa da ku ba kaunarsa kuke ba so kuke yi ki da ya ki mishi kai kuma zan dawo kanka ka zama mijin hoti ko sai yadda suka yi da kai suna so su zare ka zama zarare kai kadai a cikin falo kana ta masifa kana ta fada kowace ta shige ɗakin ta zo na ta ne da kai mahaukaci ka je kai tsayi wato ki bari hajiya ni za mu so wannan ki ƙara wannan magana wancan shikenan za ku gani amarya tana zuwa ya kaunar ka wata ba za ta sa ka ciwon zuciya ne ma ta lalata min rayuwa ba ai tana kawo da kuma sun da wallahi domin ni abin da na saba ba zan fasa ba ba za ki kawo ƙara ba don me abin da ya sa ka ga tun farko ban kawo ƙara ba kana ce daga zuwa na fara kawo ƙara na bata ta ki karba shi yasa kawai ni ma na tashi zan karba kai na yanci to me yasa ba za ki hakuri ba ai akwai inda hakuri yake da amfani akwai kuma inda ba shi da amfani gani ne ba shi da amfani shi yasa kawai na miƙe ni ma dan na karbi yanci na a wajenta to bari in ga miki wannan ba daidai bane yana ɗaya daga cikin abubuwa marasa kyau kai abin da zai bata wa mutumin da kuke tare da shi rai don me ai ke kamata ki haƙuri idan babban kamar da kika faɗa ya wurgar da girman ba sai ke ki riƙe girman ki ba daidai ne kullum ana rigima sai kace dandalin yaƙi me amfanin haka ba haka gidan miji yake ba dole kai haƙuri da miji dole kai haƙuri da wanda Allah ya haɗa ku zama da shi kowane ne ai abin ne ya ci tura kullum ba haƙurin nake yi to ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi idan ita ta yi wujijjiga mutuncinta ta zubar ke kirke naki kin ji na gaya miki
ko biki ji ba da Allah a daina Allah subhanahu wa ta'ala tsira da aminci su kara tabbata ga shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau rana ce ta farin ciki kuma rana ce da ba za mu manta da ita ba a cikin gidan ko ba haka ba. Kun ga dama duk dan adam matsawar yana da rai zai riski farin ciki da bakin ciki. To Allah ya sa farin cikin mai danna bakin cikin mu a yawa. Amin. Abin da yasa na tara ku a nan ina so in kare muku bayani akan abin da dai kuka riga kuka sani. Kun ga yanzu mun karu ko ba haka ba. Tunda mun karu dole ne haɗin kanmu ya karu. Domin Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare yake samu ya shiga ko ba haka ba. Sai bango ya tsage kadangare yake shiga. Yawwa Allah ya miki albarka. Saboda haka dole ne mu yi haƙuri da juna mu haɗa kanmu da daɗi babu daɗi rayuwar mu kwana nawa ce ko ba ka bane Rabi'a Gaskiya ne. yawwa duk al'amarin da zai faru a rayuwa in ka zama mai haƙuri to kai ne mai arziki in ba ka da haƙuri to gaskiya rayuwarka akwai abin so tunda Allah ya haɗa mu a nan to kamata ya yi a haƙuri a gidan nan dai tsarin zaman gidan nan shine ni ne daga ni sai ke daga ke sai ita daga ita sai amarya ko kuwa Gaskiya ne. yawwa ni dole mu ga ku haƙuri tunda ni ne shugaba ke kuma dole ki bi haƙuri tunda ke ce babba ita kuma dole ta fi amarya hankali tunda haƙuri da hankali tunda ita amarya ita ce karama ko kuwa Gaskiya ne. yawwa Rabi'a Allah ya miki albarka Allah ya mana albarka gaba ɗaya Allah ya muku albarka Amin. Amin. ban san me zaki ce ba ke kuma Wannan aure da kai Allah ya tabbatar da amin Allah ya kawo mu gaba daya. alhamdulillah Saboda haka wannan Allah ya ba mu zuri'a ta gari. Kai mu abin da zan ci kenan. ka alhamdulillah to ke kuma ban san me zaki ce Ai ni ban da abin cewa Allah ba da zaman lafiya. mun dama ke biki biya magana da sarki Allah ya miki albarka to amarya na san me za ta ce ta tafi ta ce ni adalci Allah ya dama faɗa ya. Gaskiya kana min daina wani sai ku ce ai da ni. Ciya ce ta sa. Abu ya ta an dawo. Wallahi to. mutum ana ɗaya an zama An zama kuma yanzu an zama uku. Gaskiya ne. Wannan Ka, amma na daɗe ban ji farin ciki ba ne. Oh, ai baki zama abin dariyar ba. Can na gona akwai yana ta gaɗe. Na ce ka ina maka akwai nan ne mu saki a bana kawai in ji gaba. da Allah ya bari. Wallahi tallahi. Ina saki wannan kan. Ana ga rayuwa ga. Na ce ko mu da kai. Mun ba ka kudin ne ake nan ake cewa ana da Ha ba sai ba. Wannan wani irin mummunan ɗabi'a ne. Ya sa aiki gan mu muna zaune ki ce gulman ki muke. Gulma? To in da gulman ki muke kin ji mun kira sunan ki? Awo, ke yanzu ai ba a kiran suna. Don kuna kuma sun kira suna na ai ba sai mun kama suna ba. Kin ga ni ina so ba mu na afko. Ni ku gane hali na wani ku san shi ba. Ni na gane mutum na ne ba ma shi da shi. Ko kuma matsalar ku kenan muna kunci. Kai daga shi hankali. Irin tarbiyyar da aka yi kenan a cikin gidan ku. Mara kunyar ƙarya za ki zo ki mana iskancin ba za a cikin gidan mu kin zo kin same Raba'a, ni ne mara kunya ni ne tsararriya. An gaya miki Ni Raba'a. kwarai kuwa kedin banza. Lalle kuwa. A ina zan yi tarbiyya da tarbiyya ina kuwa. Ke da ta taso gaban yaya kin ga ni na alhamdulillah gaban iyaye na taso. Ki kuma ba ganin iyaye kike balle ta so gaban iyaye sai me tarbiyya ni ko kin ga na sani. To ran nuna miki na tashi a gaban yayana. Wannan abin da yake kan kiyau sai na san Iyaye. to shi ke na jira ni. Ba jiki ba ne yake ƙarya kike wallahi. A wata ma zaki. Ne zai yi ba. Wai ba da. To wallahi da wani da biki da wani da suka biki ba ya kona na zauna lafiya. Wanda kina ta kawai ta kawai miki dindini. Shai ya zuba giyar banza kada yawo ga maka rubu. Muna miki mu mata ne. Wanda karba an auki da rake
wannan na ku ne a wata ya kika wata da kuke Me ka tsaya mana magana nake maka. Me haka sai ka ce yayi? Kaga dai gaskiya zaman ka nake a cikin gidan nan ko ba haka ba. Yauwa ba zai a ce wa'annan matan su dinga shiga harka na ba idan suna takama da rashin mutunci wallahi na fi su iyawa. Na fi su iya rashin mutunci saboda haka yi musu magana ko ka ja musu kunni. Yauwa. Ke wannan wani irin zancen banza ne zancen gobe. Ba na ce ki hakuri ba zan gaya miki magana ki ji ba. Ba za ki hakuri ba ke ba ce karama a cikin su ba yayin ki bane. Kaga na san dole ka gaya magana in amma wallahi ba zai yi ba ya ma za a ce ni da ɗaki na sa kayan kallo ina jin daɗi na ƙura gonin wai ta leko ta ce wai a rage ƙara akan me kaga ni fa gidanmu ba a yi mu haka a gidanmu duk abin da nake kyale ni ake ji daɗi ba zai a ce na zo na gidan ka ɗima ɗima matan da sai a dinga shiga harka na ba wallahi ba zai yi ba Allah ba zai yi ba to ba ce ki hakuri ba tun jiya maganar nan ba na ce ta wuce ba ne maganar nan ta wuce kan ƙara jin wannan magana ya amfanin haka karin da gidan nan kuma jin magana nan ki yi hakuri tun da kin gaya wani zan gaya wani suna musu wanda ta da shiga ta sai na wani cikin shi wallahi sai na yaga ta ya gida ya iyali abun ba ba sai dai hakuri ban gane wani abu suka yi abin nan dai da ka sani shi ake ta biyu ba daɗi ga ta uku ma ba daɗi me amfanin irin wannan a ce gidana ya zama kamar filin rasulun kullum sai an yi rigima mata kamar kaji kullum fada a'a da ka ta sai anya baka da matsala a wannan zamantakewa saboda idan kaga mata suna samun matsala a cikin gida mata biyu to insha Allah za ka samu mijinsu bai masa adalci to kaga na san matsala ta da na ba su abinci suka ci suka koshi shine matsala kaga ba rashin ci babu rashin sha babu rashin sutura wani adalci ake so in yi sama da wani ka fita waje kana fafutukan nema ka dawo gidanka ya zama filin yaki haba to abin da nake gani ni shawara a nan shi in baka dauki mataki ba hawan jini zai iya kama abin da ya kamata ka yi ka zaunar da su ka rika musu nasiha kullum nasiha kawai shi zaka shine zai fitar da kai daga cikin wannan in ba haka ba wallahi za ka mu da hawan jini to ina nawa yanzu ka taba jiki na inda ka san tukunyar rude haka nake hakuri za ka yi kawai hakurin nan ya fara kamata yi ba hakurin kawai kamata yi ai abin da zai amma fa kana magana hakuri kullum wata sai ka jika ya za ka yi rabuwa da su za ka yi hakurin shine da nasiha kullum to sai ya ji ko dai kuma ba a adalci ne ina iya gwargwado na malam mutum ne zai fita tun safe fafatakarsa abin da zai kawo gidansa asiri ya rufu amma su kuma waɗannan matan kokari suke su tona wa mutane asiri kana dannewa suna budewa kana rufewa suna budewa gaskiya ne ka agaza ta sauka ne to kuma ina kayan kuma ke kika abin nan wallahi na je amma ya ce da yi ba zai bayar ba sai an kawo saƙon nan to shi kenan je kiji a'a na bari malam ne faru akwai yar Hausa ne da muke karba ba komai to kuma malam din sai ka ce wani ba ko wannan ba ai da ba zai gaba to haka du ta ɗari hudu ne ba ba komai to ki da canjin fa to shi ke ki da Allah to malam da ne shawara ta ko sauka karatun alkur'ani je za a kuma yi akan wannan al'amari Allah ya bada zaman lafiya haka ne to wannan ma abun tunani ne to abin da za a yi za mu duba mu gani insha Allah to Allah ya saka da Amin, sani. Allah ka ci gaba da hakuri. a komai Ci gaba da malam, a hakuri. komai ibada ce a komai malam sai to Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. amin nagode Madalla. nagode Madalla, Allah ya saka. Allah ya Allah ya muku albarka. amin Allah ya muku albarka. To, ai me ne masa? Ni ba abin da ne masa. sai ya zai mutu ƙarya gina Ni? Yanzu ni tsakanin sai da sharri? Ya yi ƙarya ike mu wallahi. Ni na wani matansa. Kowace da ka ganta wallahi ni ba ruwana ni ba haka da nake shiga ba. Ni na ba da su ne kowace ba na fita. ake gaya min shar zai muki sai zai muki ƙarya ne Ni dai sai ban san wani sai ba ne
san halin sai bane zai mace ƙarya ne ban san halin ki bane to bari ga miki ci daga yau sai yau duk ranar da kika saki a sai ya ƙara kamun ƙaraki billahi la ilaha illa sai ranki ya bace na ga miki kuma a gaban kishiyoyin ki zan je in bata miki a gaban ki in yi so in ma kunya ne ki ci kunya kan ki ƙara shiga sabbin aurensa da matansa kar ki ja mana abin kunya na gaya miki ki sani cewa ba haka mahaifiyar mu ta ba mahaifiyar mu ta bi zaman aure har ta koma ga Allah batta da abun faɗi akan zaman aurenta sannan sai akan ki ta fara na gaya miki wannan shine magana ta ƙarshe a kanki idan kika saki irin wannan ya ƙara faruwa sai na ɓata miki sai na miki abin da ba ki taɓa tunani ba wannan ita ce magana ta ƙarshe da ki ta cike ban mun ɗanci ta bai gidanci yanzu gaskiya ya ni dai wallahi Allah ya yi in kika ƙare min magana wallahi a gaban kishiyoyinki idan ba sai na zo na wulaƙanta ki ba Allah ya ƙona ni na gaya miki wallahi a ga masa matan su fita daga harka ta ni wallahi Salamu alaikum, wake magana? Sai ya di marakisiya ce. Marakisiya? Ban gano wace marakisiya ba. Haba, baka gane marakisiya ba, ƙanwa Abdullahi? Eh, dama na dawo daga makaranta ne. Ka san na kammala karatu shi sa ni kira ka. Na ji. Ana jinki. To ya kamata mu haɗu mu tattauna akan wannan magana ko? Domin a gida ana so a bani wani kuma na ce ni dai sai kai ne ke so. To, na ji. Ka san muhimmancinka a wajena. Ka san kuma in baka zo ba zan iya fada cikin wani matsayi. Na ce na kinga Allah ki yi haƙuri ki saurare ni cikin satin nan kawai. Akwai wani abu ne? Na ce ki saurare ni cikin To ke dole ne za ki takura min dole ne ki saurara min mana. Na ce ki saurare ni cikin satin nan da me zan ji ne da Allah. Banza aikin ainihin sai da abin da isa na kira buka akwai ainihin wani abu da na yanke na tsaya nazari a kansa duk da dai za ka yi mamaki in ka je saboda sanin yanayin da kake ciki tattar da iyalanka to akan makallahu wannan wani al'amari ne hakika na yi istihara kuma na ga akwai albarka da alheri a cikin wannan abin da nake so tabbatar maka da shi kuma yin hakan shi ne zai kawo ƙarshen matsalar da kake ciki tare da iyalanka ai akar makallahu ko zan so in ji wannan al'amari domin ni ma ina son in ji me ka yanke sai dai so nake in haɗa ka aure da yar waje na Yasira yanzu a ce mata ga su nan duk su uku riɗa a cikin gida ba su ishe ka ba ya ka kare da su din ma balle ka tashi ka ce zaka je ka ɗauko yar gidan da ka sake ka kawo gida ka kuma haba sai ya ji wani irin wawanci ne wannan haba wanda mama ai babban nakasa zuciya wannan nakasa cuta ce ba wanda ya san karshen sa mama ba wanda ya san karshen rayuwarsa mu dai ni fatan Allah ya sa nakasan nan ta zahiri ce ba ta zuciya ba ce to kina za ka ni da abin da kake ni ba fa yadda ba ni ba fa yadda ka auro ta ba ban yadda ba malami na ne to kuma da ya koya maka karatu shike da sai dauko yarinya ya makala maka dan saboda ya koya maka karatu ba Allah ne baka ilimin ba to ban yadda ba Allah ke na ce ban yadda ba na kuma yadda za a auro a gidan malamin a kawo ta gidan nan mu gani lafiya lau ai duka hudun kenan gayyar taku kenan barayin nan uwar tau duka haka kuke bakin ku daya shi ban zai shigo ba maganar yarinyar da ke gidan malam tunda ana ta samun sato kasa katsi a cikin gidan nan me zai hana a cike da yarinyar nan ta zama ta hudu ko Allah zai sa a samu masala a cikin gidan nan tunda tana da ilimi ko ba haka ba duk matan nan da aka auro ba wacce aka ji daɗi
hatta ita tsaiba ɗin da hajiya take ta cewa tsaiba ta zo gidan nan ba a samu ci gaba sai matsala. Ita wancan babbar mai baki kamar cokali in ta zauna ta dasa tiran masifa a tsakar ɗakin nan kana ganin abin da yake da ita. Wannan mai zubin bukar ba daɗin ta zaman ta ake ji ba. Ballanta na ita tsaiba kai kamar gurwa kana ganin yadda muke fafata da ita a gidan. Ha, ka san me za mu kira mata kawai mu je mu rufe ta da hadisai da ayoyi da ka san hajiya in abu ta ce ba ta yin sa yanzu da take son auren tsaye ba ai ita ta dinga ka hadisa yanzu in ka hadisan da ta ka daurin auren tsaye ba lalle kuma ta yadda da shi gaba ɗaya ta tsan yarinyar bata maganta ba yarinyar da kai muka je saukar karatun Qur'ani yarinyar nan ajin sai take na daya ubanta yana da mutunci tun daga lada ne har ya zama limami a unguwar nan wata waje ga hadda wannan matar aure ce kawai mai ka shirya gobe ka gane ko saboda a matsayina na abokinka irin wannan wrestling da ake a gidanka zan ba ka goyon baya ka cike ta hudun insha Allah za a samu zaman lafiya Allah ya sa saboda wannan yarinyar da ba su je da kati da zuciya su kishi ita ba karama ce kaga kuma fada za a ta shiga daki in ta shiga sai mu tafi daki mu fassa ina jin kalawa wato mama maganar gaskiya a nan shi ne ya zo ya faɗa min akan yadda kuka yi da shi akan maganar wannan yari to amma ni abin da nake gani Said ya zo ya gaya miki ne domin ki bashi ƙwarin gwiwa ya ciki wannan sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka tato daga nan yanzu ka san halin da yake ciki a gidansa ba dan ɗaya ba ta je ba ma aka samu sassauci ka duba ka ga yadda gidansa ya dawo sai ka ce filin yaƙi kullun dan ba matan nan suke ce a gidan nan sai fa da ta je tukunna komai ya sassauta a cikin wannan gida kuma sannan yanzu a ce ya sake ɗebo kansa aure waka za su da ƙarshi za su tafi masa na waka abin da ya sa muka yi tunanin yanke wannan hukunci dukansu manya ne shi yasa suke ganin hanjin cikin juna suke faɗa wannan ko gaba ɗaya ba ta fi shekara 16 ba 15 su kuma wa'ancan 20 30 to kin ga wannan yarinyar ni ina tunanin ita ce yarinyar da in ta je gidan suna ganin ta yarinya ba su faɗa da ita ba kuma za ta fi kwantar masa da hankali yanzu yar gidan gurgu yar gidan haladu gurgu ba zai aura ba hajiya gurgu ne wannan in gisa wanda yake shi ne kiki ba za ka yi min shiru ba hajiya abin da nake so ki fahimta din gisawa yake ba wai kin ce gurgu kuma yanzu sirikin ki a ce gurgu kin ga ai da matsala ni yanzu abin da nake so hajiya dan Allah dan Annabi ki saka albarka a auren nan a tafi ai sai ki ga an dace banda wannan ma gaya mata mahaddaciya ce yarinyar nan da shi muka je saukarta hafiza ce kuma kin ga an yi na ɗaya ba daɗi an yi auren nan na biyu ba daɗi na uku ba daɗi to ba mamaki tun da ta san hadisin Annabi kuma duk yanda da Allah ubangiji saka aure an malamai ai da bambanci ka duba duk koda wancan da to yanzu ga tsaye wannan dan Allah dan inda ka san hurin tsina haka aka danga koda tsaye wannan ta bu kowa tsula rashin mutunci a cikin gidan to ita mama bata sani ba sai wato ita ma sai ban halinsa ta yi ana ta koda yarinyar nan amma wallahi mama ta bu kowa rashin mutunci a haka suka baki yarinyar nan wallahi a karkace mu yanzu mama yardar ki nake nema ta ai dama yanzu tunda dai ka riga ka kallafa wa kanka kana so ka ajiye su hudu din nan ris duk wani kalamai na jin daɗi na wani waye duk za ku aikata ku je ku yi alaba da sa'a Allah ya saka mu alhamdulillah mu da ma yadda ki ai ba yadda ki ai abu ba albarka hudun nan a samu abin da ya kawo ai zama a samu mahaddaciya alhamdulillah Allah ba da zaman lafiya ba shi kenan ba ƙara nisan kwana Allah ya ƙara imani kai ki mama yanzu zaki fi samu ya shigo gida yana miki fara amma kullum fa sai dai shigo fuska a turbine me ya faru sai ka siyo littattafai ta koya musu ko inda ita Allah sa ta sani to su ko kwanya ina ba gobe fa za a kai ku Allah ya kai mu za mu je kati ma za mu je kula
mijinki a cikin ɗaki ke so a dinga miki da Mene ke banda munafunci sallah fa kike me fito da ke banda munafunci me faɗi ki tafi. amma kin san wannan ba ta daga cikin koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me haka wannan boka al'adar da kika ɗaukar ma kanki ko kika sa ma rayuwarki wallahi tallahi dai baki sani ba ta daga cikin mata na gari wannan ba ɗabi'an mata na gari bane. haba dai ba me haka ya isa so ke nuna mun cewa ni ban san me nake ba ni ban san abin da nake ba ke kan hanya ke ni ba na kan hanya ko to na ji na gode amma bari ki ce ga kin ci sa'a dare ne kuma a kofin ɗakin mutane ki in ba haka ba sai na miki da ni amma da kai ban san ni ko ki ba na Allah ya shirya ki. Mata suna juya jiki a cikin gida ke ƙashi da rai gina kowane iskancin banza. Ya rasu da Allah ai na ga na wallahi ba yadda za ki ga kuma ni ne da kuwa ko ce daura da zan zauna mai kyau a kogo da ya Allah ka fara gari ya kike wallahi shiga ka da ba zan shiga ba bar ka da gida shi gida na duka bariya ne duka bariya ki sake kwanta ka da wani ke kuma ko me ya kawo ki me da shiga cikin abin da nake ina bai ki wannan Ya amfana gurin kuna wannan wulaƙanci da kyau ki gasa ce musu ai sai kai hakuri a ba wacce zan wa magana ba wacce zan wa magana ko wacce wallahi ba komai wallahi. kai hakuri ka gaya mu ba bata maka rai Gajiya ne kawai ba wani abu. ko ne Wato abin da yake damuna gaskiya ba daga ke bane ko kuma wani a ofis mu ko wani abu. Kawai matsalar da abokina ke ciki shine yake damuna. wani abokin ka Wani aboki na kika sani? Wani aboki kika sani da shi? sai ji Sai dai matansa gidan shi babu zaman lafiya kin sani. Faɗan yau da gobe na jibi daban na gata daban na citin a da ƙarshe sun maida masa da gidan da kika san yankin dafur. To abin ya kai ga har sai yanzu ya yi ƙaura ya yi gudun hijira. ya bar gidan kenan Na kira wayan sauyarsa a kashi na nemi din da ya kamata ga sayari in gan shi ba, sannan kuma shi bai kira na waya ba, kuma su matan sun zo sun dame na sun sani a gaban mijinsu in nemo shi ban san da yake ba. Shine abin da ya daga min hankali wallahi. wato wasu matan ba sa tunanin gamuwansu da Allah, wai ba san cewa ka faranta wa mijin kare ya fi komai a rayuwa ba. Aunin bakanta masa ran da suke bangiji na fushi da su, kuma yanzu idan suka mutu a wannan yanayin me za su ce wa Allah. Amma tunda nasu ya zama haka, kawai abin da za mu musu sai addu'a. Ubangiji Allah shi kadai nan da zai shirya da su, mu kanmu ba mu isa ba. Allah dai shige mana gaba. Bari ka maka abinci. Na goshi gaskiya. A'a, ya haƙuri. Kan ka sa nan ɓacin ran ya hana ka cin abinci. Ka san me na dafa maka koyo? A'a, sai kin fara. Fried rice, amma na sa tafarnuwa a ciki.
Tafannuwa. Amma kin san dai ban cin tafannuwa ko? Wasa nake maka. Na cira sun ta cin ka. Tafi ciki. Ba ku bar ganin cewa wai yaron nan ya gudu ya tafi kun matsa masa kun tayar masa da hankali kun hana shi sukuni. Kun hana shi ya zauna ya ji daɗin rayuwarsa a cikin gida ya auro ku duka kuna zaune riɗa da ku ba wata ta haihu. To tsaya an gaya muku ba ku labari ku ba ku san zafin haihuwa ba don a cikin ku na ba ta haihu. Ni na san zafin ɗana ne na haihu ɗana. Saboda haka in ɗana ya kuskure ya bata wallahi ranku ne zai ɓaci. Duk sauran 'yan sanda su zo su kulle mun ku. Ku hana ɗana kwanciyar hankali yaro ya aure ne ya samu kwanciyar hankali babu dama. Ya ajiye ku kamar zai tafi yaƙi. Kun hana shi kwanciyar hankali ko tayar masa da hankali kun ɓata masa sha'ani ya gudu. Kun hana shi sukuni kun hana shi tsakar. To wallahi in gaya muku ku san abin da kuke ciki ku fito min da ɗana inda ya shiga masifafu. Munafukan banza munafukan wofi. Ma bari na raka yi. Kefe da siyo rashin kunya gida da ka kama yake yi. Ai Sumayya bangaren faɗin gaskiya babu maganar rashin kunya don tsakanina da ku zama ne na amana. Kuma wallahi duk macen da take musguna wa mijinta ba ta daga cikin 'yantattu ranar alƙiyama. Kuma wajibi ne dukkanin matar aure ta yi biyayya ga mijinta. Kuma mu sani ya karɓo mu ne a hannun iyayenmu bisa amana. Kuma yake ciyar da mu yake shayar da mu ba tare da ya gaza ba. To wallahi rashin tsoron Allah ne abin da muke aikatawa a cikin gidan nan. Kuma da sannu kowannen mu zai tarar da abin da ya aikata in har ba mu gyara halin ba. Miji fa ba abin banza bane. Yanzu gashi mun kuntata masa ya fita ya bar gidan nan. Wani tanadi muka yi mu kanmu ranar alkiyama. Assalamu alaikum. Take ne kamata in duba. Na duba ba same shi ba. Amma sai dai yayi min waya. A gaskiya ba ku kyauta ba. Saboda abin da kuke wannan mijin naku ya kamata ce yara ƙanana ne sababbin aure za su rika yi masa ya jure, amma dukan ku babu yarinya. Amma a ce wai ku haɗu kuke haɗa masa gaba ɗayan ku sai ku haɗu ku haɗa masa zafin kai, ai bai dace ba. Bai kamata a ce mijin kuwai shi ne zai yaji ya bar gida ba har sai an nemo shi. Ku ne ya kamata a ce kun yaji an je an nemo ku an tafi gidan ku an dawo ba wai mijin ku ba. Gaskiya gyara halayen idan ba haka wallahi za ku samu matsala. Dan dai na kokarin sa akan a maimakon a ce ya kore ku duka shine ya bar gida saboda ya samu kwanciyar hankali kar ku samu sabon jini. To yanzu bai gaya maka inda za a same shi ba? Bai gaya min inda za a same shi ba dan ya kashe wayar sama gaba ɗaya kwata-kwata. Na kira wayar sa a kashe. Allah ka taimaka mana kan kokari ka dan bincika don Allah ya. To taimako guda ɗaya ne. Taimako guda ɗaya shine zai iya muku ku gyara halaye. Insha Allah za mu haɗa kawunan wallahi. Idan kuka haɗa kawunan ku ba faɗa ba tsangwama ba munafurci zaman amana zai iya dawo. Kuma duk inda na tabbata idan na ganshi zan iya convince din shi dawo gida. Ku gyara halayen. Idan ku gyara halayen ku ya dawo gidan nan ya ga kanku a haɗe duk abin nan da kuke masa kun daina zai iya zama. Ko ba tare da an samu ashe kuna son shi dama? Muna son shi har zan shi. Kuna son shi kuke masa irin wannan abubuwa? Wallahi ba son shi wallahi na. Wallahi. Ni zan koma zan je in yi yakacin kokari na idan na gan shi zan yi kokari in shawo kan shi kuma masa fahimta cewa kun yi min alƙawari kun daina. Da Allah ka taimaka mu. Allah ka taimaka. Mun gode kusa. An ji har ɗebo gari yau. Ni na ga an sun gari. Wato sai wannan bayan Allah wallahi Allah da ka san halin da suke ci wallahi ba sai na zo na baka shawara za ka je gidan kuma ka masa afuwa akan abin da suke maka sun jigu sun sha wahala
gaba ɗaya suna nan sun haɗe kansu kawai suke jira ka koma gida. Amma dai ka san ni ma na garko, ka san ni ma na ji jiki na sha wahala ko? Duk wanda bai sai rariya ya sai ya riga ya san cewa za ta zo da ruwa ya sai wannan rariya. To da ka ni ba ka san wacce yake tausayi, wallahi ya tsira kawai nake tausayi dan na san ba haƙƙin ta laifinsu ne ya shafe ta. Kuma bari ka ji na wani wato duk mutum yana zama da mutum ya san dole zai iya bata masa, amma a bata yau ya kamata a bata gobe jibi. Ni fa ban san zaman lafiya na kwana 10 a gidana ba, kai na sati, kai na kwana 1 akan ni kuma ban iya saki ba. Ɗau biro rubuta takarda a ce ta bana sake ki, ban iya ba. Kasa ni na gudu na saki kaina. Amma kowa kaga ana so a biyu kwansa yana so. Ni kin na ba da na ga ma wannan zaman nan da ba daɗi nake ji ba. Yanzu kaga sai dai mutum in ci biredi da ruwa. Ga azumi ya gabato. To ga azumi ya gabato zan yi azumi ina goro, saboda haka ni ma ina son biyu kwanai. Ko dan jani. Kana so? Na ni ma dan jani a zai dai suka zo. Suka zo ka dai bude musu wuta zan nuna ban san da zuwa su. Wani ce ka zo da su, kuma sai ka dinga cewa ka yi haƙuri kana da lashi na, amma ba ka ce to da ta mu koma kana ba zan ce ku dawo. Allah awa malam yaran mata an baka haƙuri sai ka sha wuya zai zaka rike ka. Gaskiya ka wallahi ina so mu koma. Ai ɗayan nan da nake da shi ita zan tsaya kawai. Kai ai bari ko za mu iya da ɗaya ba. Yara sun mai da gida ya zama yin damu. Gaskiya bisa ne da ya yi. Haka sai ni yana daga hankali abin yana damu. Abin da kai ciwo a ciwo kwana 4 mutum bai zo gidansa ba. Kuka ba zai mana magani komai ba a yanzu, domin ba zai taɓa wanke mana zunubin da muka ɗauka ba a gare shi. To ina ma yake? Balantana ya yafe mana, mun ki biyayya a gare shi mun jefa shi cikin damuwa. Ba kuma komai ne ya ja mana haka ba, face girman kai da muke takama da shi. Yan biyayya halitta Fatima ta Allah ya ƙara mata yarda. Ita ce shugaban matan gidan aljanna, sai da ta yi biyayya ga mijinta. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari lokacin da ya je Isra'ila ya dawo. Mata ne suka fi yawa a gidan wuta. Kuma ba komai bane ya ja mata shiga wuta. Face irin wannan aikin da muka aikata wa mijinmu. Wajibinmu ne mu fita mu neme shi duk inda yake, mu roƙe shi gafara. Haka ne kaɗai za mu samu sauki. Tabbas, hakika, mun yi babban kuskure da kai. Allah ka yafe min tsoro, Allah ka yafe min tsoro. Ya Allah, ya Allah. Amma ka hankalin mutum kuɗi, kuma da hankalinsa. To ai ba zan roƙe shi gafara, roƙe shi gafara, ya gafarta mana mu zauna lafiya. Wallahi wa ina ilaihi raji'un. To gaskiya dai maganar mu jira shi duk bata ta zo ba. Mu tashi kawai mu ce mu nemo shi ta inda ya shiga ya fita mu dawo da shi ciki kenan. Assalamu alaikum. Bismillah. Da wani? Wannan sa kai mun haka. Dan Allah me sa kai mun haka. Wannan maganar fa da muka yi da kira koyi ya bace. Kamar yadda muka yi magana da kai, ga sunan na kawo su. Kuma ba wani abu ya kawo su wurin ka ba yanzu, illa su nemi gafara da kuma komawar ka gida. Saboda haka dan Allah ka duba Allah. Ka duba annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daraja irin tasa. Ka yi musu adalci ka koma, ka kuma karɓi tubansu. Asiri, ka yi haƙuri da irin halin da muka saka a ciki. Hakika mun yi kuskure, amma mun zo ka yafe mana. Sai ka dubi ni da fuskar rahama, ka kalle mu da idan rahama. Duk wacce take da na ci mata da basa na baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Sai da kakka tuna waya, kakka tuna waya, dan Allah dan Allah ka gafarta mana, ka yi haƙuri.
Kuma zame maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai hakuri. Tuba muke yi. Lalle kuwa. Ka san dai duk wanda ya kalle mu ya san cewa muna cikin tashin hankali don ko shi zai iya gaya maka halin da muka shiga. To ni a me kuka sani? Mallam ni a me suka sani? Ba a tashin hankali ba? Wani irin namiji ne zai so ya zauna a cikin gidansa yana nasiha ana masifa, kana ƙara nasiha su kuma matanka suna ƙara masifa a cikin gidanka. Ka aure 1 2 3 4 mata 4 ba kwanciyar hankali. Ai duk inda nan yake ai bai kai gidana ba ko? Ba zai yi ba maganar gaskiya bane in Rabia. Ke ce kika fi kowa kaka rashin mutunci a cikin gidan nan, yanzu kin rubo kai kina yi magana wai gaskiya ne. Ba zai yiwu ba. To, ai ba zai yiwu ba. Ni ba zan iya zama gaskiya da kunci wallahi nan ya biya mun zaman gida na wallahi. Hakurin da za ka yi gashi nan dai sana ba. Lawan da Allah ya saka da alkhairi. Abinda kai mana Allah ya maka, ya saka maka da alkhairi. To ni wannan ba Allah ba abin da zai nemi alfarma a wuri na ban masa ba. Kuma shar'in tuba dama nadama ne mutum zai yi, kuma iniya ba zai koma zuwa abin da ya aikata a baya ba, ko ba haka bane? Idan za mu yi alkawari da ku da sharadi mu yi alkawari da ku. Wallahi irin wannan ta kuma faruwa ba fa wai garin ba ma kasan ma zan bari, ba gidan ba wallahi kasar zan bari. Kun ji dai. To na menene wannan? Saboda haka na yadda ita yafiya duk wanda ya yafe Allah zai yafe masa. Na yafe muku tsakani da Allah. Yawa Allah ya yafe mana. Da sharadi ba, da sharadi ba wai ki zo ki mana ki dauka ka wallahi wani abin kuma faruwa wallahi da ba gidan nan sai kun yi Amma abu da zai ba ba kuma ba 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 ko ba ku tsaya kun ji ba. Ni tun da nake ba taɓa jin mijin daji ba. Ba ta masa da ya yi. Wato kai sai ne alfakari ya. To, cikon kudin mu kaga yanzu sura sati 3 ɗakin nan. Rai kuwa. Kai da sati 3 za ka yi baka gida? Wata 3 da ni. Allah ka tashi mutum ba. Tashi mutum. Wata 3 wannan ya yi duk wanda kun yi biyu na dai na dai gina muku ne. ka tashi. An gama ayya. Rabia. Yes, sir. Sumayya. Sumayya. Labbaika. Yasira. Aiwa. Na'am. To wannan kuma. Alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan shine kusan ranar da ba a taɓa samun irin ta ba a wannan gida, tunda kullum abin da ake cewa bari kuma gashi har an yadda za a haɗa kai a zauna tare a zauna lafiya. Ko kuwa tunda an gwabji juna kuma an yi jibi an gaji yanzu an ga gwanda zaman lafiyan shi ya dace ba mu irinsa. Muna maraba da zaman lafiya. Kowannen ku anan ya mallaki hankalin kansa. Gidan miji ba gidan wasa ne, ba gidan faɗa ba ne, gidan ibada ne, gidan haƙuri ne, gidan yi wa juna nasiha ne. Wata rana sai ku ga ɗaya daga cikin ku an fita da ita rai ya yi halinsa, kuduwa za ka yi faɗa. Shi sa dole ka zama mai haƙuri, dole ka zama mai kawaici, mai yakana akan duk abin da Allah ya ɗaka da zama da mutum. Kuma daga ƙarshe ina so in ja hankalinku akan cewa shi kansa arziki ya fi zuwa inda zaman lafiya, talauci ya fi zuwa inda tashin hankali. Allah ya ƙaro mana zaman lafiya, mu zauna lafiya, mu kwanta a kabari lafiya, mu tashi lafiya, mu shiga aljanna lafiya. Allah ya sa. Sani ba ko da mai bayani don ƙwarƙwarƙwaryar fati na zaman lafiya ya dawo za a yi.
ɗaya ne ƙwarya Fatima. Ina da albishir. To gaba ɗaya ku albishirin. To yau sai ya ji abinda aka fi ana ta nema ana ta fafata. Allah ya kawo shi. Kai alhamdulillah. A farin ciki ya ƙara. Ya kware kuwa. Neman abin da ya sani. Da kafa abin ya zama ko. Abu ya zama zo ɗaya ne kuma. Kai alhamdulillah. Ai ba sa yawa. Ba sa yawa. Allah ya ba mu kan dauka. Hajiya. Me wannan? Nace me wannan? Wani daɗi ka ji haka za ka tara mata haka shirya musu wani dina sun riga sun jefa ka cikin bala'i cikin masifa to duk da kana kusa da ku da yan sanda ne za su rufe ku za a je a yi. A zo a kama ku dukkan ku. Ciwo Allah ya ba mana asiri. Maganar nan ta tafi gaban yan sanda kuma ai sai ki ana ɗebo tarihi. Babu da tarihi ai ba mun kunya akai ba. Su da za su tabbata mun kai ba suka sa ka shiga duniya. Allah ki ya. Ba zan yarda ba. Ki haƙuri. Ita ma wannan munafikan yarinya da wuya kamar barkan lema na ɗauka cewa na huce maka takaici ashe ƙara maka takaici na yi. Ita din ma babu abin arziki a tattare da ita. Hajiya bari ki ji wani abin alheri. Addu'ar ki Allah ya amsa ta yanzu ba magana tashin hankali. Zaman lafiya ya zo kuma ita ma sai ba Allah ya albarkaci ta da juna. Ita ma Rabi'a haka. Ya? Juna nawa? Ga ba tashin hankali. Ciki ko? Alhamdulillah. Ke zama da ki ba mu. Allah sarki kai da ji daɗi. Rabi'a. Allah sarki to alhamdulillah amin ko da Allah tunda abin ya riga ya zama da haka kama ai kun zauna ne ba wacce ta haihu sai kashi kawai kuke ta cika musu ba sai to na zauna a ba shi kenan kai ba Abubuwa bayan ba ki na abubuwa sun canja. Ina shiga to Allah saka da a'a wannan ma dai tare bane ban ya na gode kin san cikin zuba sannu ikon Allah Rabi ba komai ai sannu a'a kai na gode Allah alhamdulillah to dan Allah dan annabi a zauna lafiya insha Allah dai da daga mutum hankali ko ga tashin hankalinku shine na shi ba zai samu abin da zai dinga kawo muku ba ko ga yanzu kuna da ciki bai kamata ku dinga tashin hankali ba kuna shi ko yan uwa to Allah ya ba Allah sa ku gama lafiya Allah ya sauke ku kuma lafiya Allah ya ba ku ta Allah ya ba ki gaba ya kici to shikenan na sa albarka so zan koma to na muku albarka a zauna lafiya to gida ya ci yawwa na ji daɗi to gida ya ci